shida da mita 19 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu kasashen Afirka. Masu saurare Imam Sale ke fatan kun wuni lafiya a shirinmu na karfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa an samu mutum na farko da ya kamu da cutar coronavirus a jihar Kano da ke arewacin Najeriya. Amurka ta zamo kasar da cutar ta coronavirus ta fi tafka ta'adi a cikinta a duniya, inda a yanzu yawan mutanen da suka mutu a kasar ya haura 20,000. To ko menene hangen masana shari'a dangane da holan waɗanda ake zargi da jami'an tsaro ke yi a Najeriya tun kafin a kai ga gabatar da su a kotu? Babu wata sadara cikin kundin tsarin mulki tun daga kashi na farko har zuwa kashi na ƙarshe su kama mutum su zo su tsau hotonsa su watsa shi a kafafen yaɗa labarai cewa gashi an kama mai laifi, ya ci karo da kundin tsarin mulki na Najeriya. To sai ku biyo mu don jin ƙarin bayani. Ana ci gaba da bayyana fargaba kan zargin cin zarafin da hukumomin China ke wa baƙar fata 'yan Afirka. To za a ji waɗannan da ma wasu a cikin shirin, amma da farko ga labaran duniya tukuna. Amurka ta zamo ƙasar da cutar coronavirus ta fi tafka ta'adi a cikinta, yayin da adadin waɗanda suka mutu a ƙasar ya zarce 20,000. Hakan na nufin cewa ta zarce Italiya wacce a baya cutar ta fi kamari a cikinta. Gwamnan jihar Andrew Cuomo ya bayyana lamarin a matsayin mai munin gaske. Terrible news is the number of lives lost, 783 yesterday. Ya ce mummunan labarin shine yawan waɗanda suka mutu, mutane 783 a jiya. Wannan babban rashi ne mai ban takaici. Hukumomi a Iran sun ba wa ƙananan 'yan kasuwa damar ci gaba da harkokinsu. Wuraren da za su ci gaba da harkokin nasu su ne waɗanda babu barazanar samun cakuduwar mutane, yayin da waɗanda kuma ake samun halartar jama'a da dama kamar wuraren motsa jiki za su ci gaba da kasancewa a rufe. Wasu jami'an lafiya a ƙasar sun soki wannan mataki. To amma shugaban ƙasar Hassan Rouhani ya ce akwai buƙatar harkokin kasuwanci da ma na tattalin arziki su ci gaba da gudana a ƙasar. Ana bayyana fargaba akan zargin cin zarafi da hukumomin China a garin Guangzhou da ke yi wa 'yan Afirka kan cutar coronavirus. Ana zargin hukumomin na China da nuna kyama ga baƙaƙen fata 'yan Afirka kan fargabar cewa suna yada cutar coronavirus a ƙasar. Chinese officials say several Nigerians living in a district of the city known as Little Africa had Wakilin BBC ya ce hukumomin China sun ce 'yan Najeriya da dama da ke zaune a wata gunduma da ake kira 'yar ƙaramar Afirka suna karya dokokin keɓe kai bayan kamuwa da wannan cuta. Amurka dai ta yi kira ga bagaƙen fata 'yan ƙasar ta su fice daga garin nan take. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Ibrahim Boubacar Keita na Mali ya ba da sanarwar wani shirin bayar da agaji na coronavirus da yawansa ya kai dalar Amurka miliyan 8. Manufar dai ita ce taimakawa talakawan kasar da ke fama da matsanancin talauci da kuma kamfanonin da ke neman durƙushewa saboda tasirin annobar. Mali da ke yammacin Afirka a yanzu haka tana ƙasa da ke yammacin Afirka tana da ƙasa da mutane 100 da suka kamu da wannan cuta. Sai dai saboda karuwar talauci da kuma rashin tsaro ba lalle ne 'yan kasar da dama su samu cikakkiyar kulawa ko da sun kamu da cutar ba. Babban kwamandan rundunar sojin Amurka da na NATO a Afghanistan, Janar Scott Miller, ya gana da shugabannin kungiyar Taliban domin tattaunawa kan buƙatar kawo ƙarshen tashin hankali a ƙasar. Wani mai magana da yawun rundunar sojin Amurka ya ce tattaunawar wacce ta gudana a Qatar wani bangare ne na tsarin da bangarorin biyu suka amince da shi tun a watan Fabrairu. Mai magana da yawun kungiyar Taliban Suhail Shahib ya ce za su mai da hankali ne wajen aiwatar da wannan yarjejeniya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan da aka sha labaran duniya yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu fara daga Najeriya. Hukumomi a jihar Kano sun tabbatar da ɓullar cutar coronavirus a jihar. Dazu da yamma ne gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje ya sanarwa manema labarai cewa mutumin da ya kamu da cutar har an wuce da shi wajen killace mutane da ke kwanar dawaki. Daga Kanan ga rahoton da wakilinmu Khalifa Shehu Dokaji ya aiko mana.
Jihar Kano ta zama jiha ta bayan nan da cutar coronavirus ta bulla, lamarin da ke kara nuna cewa cutar na ci gaba da yaduwa a fadin kasar. Gwamnan jihar ta Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine ya tabbatar da bullar cutar, ya ce sun so tuni kuma gwamnatinsa ta fara ɗaukar mataki don hana yaduwarta a fadin al'ummar jihar. Bayanan da hukumomi suka fitar sun nuna cewa mutumin wanda yake zaune a karamar hukumar Tarauni ya baro Abuja ne, inda ya isa Kano a jajiberin ranar da za a rufe hanyoyin da za a shiga jihar. Rahotanni sun nuna cewa an ko sakamakon gwajin makusanta mutumin da ya fara kamuwa da cutar a Kano. Tuni dai aka samu bullar cutar coronavirus a jihohin da ke makwabtaka da Kano, wato jihohin Kaduna da Katsina. A Kaduna mutum 6 ne aka sanar suna dauke da cutar zuwa yanzu, yayin da kuma a Katsina aka tabbatar da mutum 4 da suka kamu da cutar a Daura, har ma ɗaya daga cikinsu ya rasu. Khalifa Shehu Dokaji, BBC Hausa daga Kano a Najeriya. To har yanzu dai muna Najeriya, inda gwamnatin kasar ta ce tana duba yiwuwar tsawaita dokar hana fita a biranen Abuja da Lagos da kuma Ogun saboda yadda ake ƙara samun yaduwar cutar coronavirus a kasar. Ga rahoton Auda Halilu. A jawabinsa ga 'yan ƙasa, shugaban Najeriya Muhammadu Buhari a ranar 29 ga watan Maris ya sanar da dokar hana fita ta tsawon makonni 2 a birane guda 3 domin daƙile yaduwar cutar coronavirus a ƙasar. Sakataren gwamnatin tarayya kuma shugaban kwamitin shugaban ƙasa kan COVID-19, Bosu Mustapha, a lokacin da yake bayani a Abuja kan halin da ake ciki a ranar Juma'a da ta gabata, ya ce akwai tsawaita dokar fitar wacce za ta kawo ƙarshe a ranar Lahadin nan domin daƙile yaduwar cutar. Bugu da ƙari, ya ce akwai yiwuwar dokar za ta shafi ƙarin wasu jihohi da cutar ta coronavirus ta shafa bayan Abuja da Lagos da kuma Ogun. Ya ƙara da cewa tawagarsa ta san da shugaba Buhari kan halin da ake ciki kawo yanzu, kuma hakikan shugaban ne ya yanke shawara kan dacewar tsawaita doka hana fita ko kuma a'a. Zuwa yanzu mutum 305 ne suka kamu da cutar ta coronavirus a Najeriya. Rahoton da Audu Halilu ya haɗa mana kenan. To yanzu kuma sai filinmu na gani muna hanya. Ana samun karuwar mutanen da ke warkewa daga cutar coronavirus a Najeriya, duk da yake annobar ta yi ajalin fiye da mutum 100,000 a faɗin duniya. Cutar COVID-19 dai ta yaɗu kamar wutar daji a wannan shekara, musamman ma a watan Maris bayan bullarta a ƙasar China bara. Najeriya na cikin ƙasashen da ake ci gaba da samun karuwar cutar, amma dai hukumomi na ƙoƙarin dakile yaduwarta. Shin yaya rayuwa take ga waɗanda suka kamu da cutar kuma suka warke? A filinmu na gani muna hanya na wannan makon, shugaban sashen Hausa na BBC Aliyu Abdullahi Tanko ya tattauna da wani da ya kamu da cutar ta coronavirus amma ya warke bayan mako 2, kuma ya fara ne da bayanin yadda lamarin ya faru da shi. Abin da ya faru shine na dawo daga tafiya ranar Juma'a. Da na dawo daga tafiya sai na ce to bari in ƙaurace kamar yadda jami'an kiwon lafiya suka tanada a Najeriya, sai na shiga boys quarter. Da na shiga boys quarter ranar Juma'a, ranar Asabar washe gari, sai na kira su jami'an yi ma cututtuka, controlling cututtuka a Najeriya, wato hukumar NCDC, suka zo suka ɗauka test ina ranar Sunday, ranar Lahadi kashe gari ranar Litinin, sai aka kira ni karfe 10 na safe misali, suka ce mini to result ya fito amma positive. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un saboda faduwar gaba, amma na ce musu to menene abin yi yanzu? Sai suka ce min suna nan zuwa za su kai ni santa da ake killace mutane a Gwagwalada. Sai na ce to alhamdulillah, sai na yawan mai ɗaki na ban kwana, na ce to ke kin ji abin da ya faru, kin ga gara da muke da wannan tsarin na zama a boys quarter. Dama tun da ka koma tafiya baka zauna a cikin iyalanka ba, sai kai nesa da su. A'a, ban zauna ba gaskiya, saboda dama duk in ka fito daga irin wannan kasashe da ake kira high risk kasashen nan, waɗanda akwai haɗarin kamuwa da cutar, to ya kamata ka kaurace. Ya kamata ka kaurace, to abinda na yi dai kenan a takaice. To kamar da aka kai ka can Gwagwalada, kamar yaya yanayin wurin yake kuma ya ka dinga ji? Tunanin nika iri-iri irin na ɗan adam, wannan cuta kullum kana gani a talabijin, kana gani a waya da hanyoyin sada zumunta na cewa tana kisa, ɗan tsoro ya shiga haka. To amma bayan kwana 2 da likitocin da yake ƙwararru ne suka mana bayani, suka ce cutar nan ba wai kabari salamu alaikum bane, cutar nan ana warkewa, amma fi warkewa. Wato hankalinka ya fara kwanciya cewar? Hankali da ya fara kwanciya. Sannan yadda na ga wurin kuma gaskiya a gwamnatance
ya kamata a gwamnati godiya a yaba masu. Asibiti ba gida bane, bai yiwuwa duk abin da ke gida ka same shi a asibiti. Amma dai a takaice sun yi kokari don zaka ga kowane patient da ɗakin shi, wato kowane mara lafiya. To kuma kamar kullum ake zuwa a yi muku allurai a baku magani, koko ana zaben kwanakin da ake muku haka? Ran da ka zo za a baka magunguna irin wa'anda suka ga ya dace da yanayinka, saboda su likitocin sun ce mana akwai wa'anda ke zuwa da ciwo mai tsanani, akwai wa'anda ke zuwa da tsaka-tsakiya, akwai wanda ma baya nuna komai, baya da wani alama ta cewa yana da ciwo. Kai har yanzu ai baka nuna wata alama ba. Har yanzu dai ya zuwa yanzu yau kwana na 14 a wannan wuri da ake killace mutane. Har yanzu bani da wata alama ta rashin lafiya gaskiya. Saboda bisa ga haka ne ma jiya aka yi mani test dina ya fito karan farko negative. Wato yanzu an yi gwaji na farko an ce baka dauke da wannan cutar, to da kaji da aka fitar da sakamakon ya kaji kuma? Wannan ai mana Ali sai dai Hamdala, dan da aka fitar da sakon sai da na ce ma ita dokta mai suna Dr. Doris, na ce mata dokta kin duba sosai dan kada in fara murna ta koma ta ce a'a na duba. Ta ce to alhamdulillah. Ana ba ku abinci a can wurin da ake killace ku? Kwarai da gaske, akasari abin da ke faruwa duk kullum da safe likita da nas zai zo ya auna jininka, ya auna zuciyarka yadda take bugawa, ya auna abin da suke kira oxygen saturation ɗinka, da sai an gwada a ga in akwai matsala likita nan da ne ya ɗauka mataki. Lokacin da aka ce ma kana da ita, idan na ƙara komawa baya, kamar me ka ce ma iyalinka? Bayan ka gaya ma iyalanka, ka san akwai 'yan uwa, akwai iyaye, kamar ka kira su ne ka gaya musu, ko ka bari mai ɗakin ka duk ta faɗi waɗannan abubuwa gare su? Magana gaskiya shi ne na yi sa'a, ɗaya daga cikin manya-manyan yayyena a gidanmu ma'aikaciya asibiti ce. So irin wa'annan abubuwan duk tana da masaniya a kan su, sai na buga mata waya na ce mata to kin ji abin da ake ciki. Amma ni dai ba ni iya gaya musu 'yan uwana kenan da iyayena, na san ke kin san yadda zaki ki gaya musu saboda wannan hurumin ki ne. So kin dai ji abin da ake ciki. Ita ma ta bani nata shawarar da kuma kalamai da za su ƙara mani ƙarfin gwiwa na cewa kai ana fa warkewa cutar nan, karka damu kanka. To kamar da yake yaranka ƙanana ne haka, kamar sun san abin da ya faru da kai? A'a, ai ka san Mala Aliyu, yanzu yaran yanzu yadda ka san na'urar kwamfuta suke. Yadda kake so kai masu wayau, za ka iske kullum suna nan da wayansu. So a takaice dai na buga musu waya, muka ɗan yi video call haka ta fannin FaceTime ko WhatsApp. Tunanin su dai har yanzu ina Ingila a takaice. Wato baka gaya musu ba? A'a, ban gaya musu gaskiya. Wato kamar akwai wasu da suka tsinci kansa a yanayin da kake ciki, sai suna maganar cewar yadda ake yama ɗiɗi da abin a shafukan zumunta kamar ya fi ƙara musu ciwo ma a kan su ciwon da aka ce suna da shi. Gaskiya Malam Aliyu, can da nake nan akwai abokanan hulɗa ma'aikata da muke aiki tare, akwai abokanai na zamantakewa yau da gobe. An ta bugo min waya, mutane na cewa Salihu ya kaji ni fa ina jin mura, ina jin makogwaro na shakewa. in ce musu anya kamar dai psychological symptoms da wato mutum a cikin kansa sai ya ji kawai kamar shi ma yana dauke da coronavirus. So zaka iske tsoron corona ya fi ma ciwon corona. Mutane sun tsorata sosai. Akwai wanda ya kira ni ya ce mani shi yau kwanan shi 3 makogoron shi na ciwo. To ka zama likita kenan kai? Na zama likita, da ce mishi to ai makogoro na ciwo ta dalilai da dama. To akwai irin wannan tsoron da ya tattare tsakanin corona da kuma shi tsoron corona. Kamar idan ana magana haka da iyali ta waya, kamar takan yi kuka haka ganin cewar ta ganka a killace kai kadai, ba za ku iya matsawa kusa da juna ba da sauransu? Ita damuwarta shine magani kake sha, abinda bana so shine karka damu. In ka damu maganin nan ba aiki zai yi ba. So inda Allah ya taimake ni, ta ma fi ni karfin gwiwan cewa maganin nan zai yi aiki ka dawo gida. So kullum magana da take bani shine ka sha maganin nan kamar yadda aka ce ka sha, ka kwantar da hankalinka, ana warkewa. Masu warkewa sun fi ma waɗanda ke samun matsala yawa. Sannan kamar yadda take karantawa a yanar gizo, ta ce wasu ma har su yi cutar su warke babu abin da zai nuna na cewa ga alamar suna da cuta. So kar
karfin gwiwan nan daga wurinka shi ya ƙara bani kaimi na cewa to mace ma ta dake balle ni. Wato sai kai abin da kuke cewa na maza din na haka ko? Na maza, exactly. To kamar lokacin da ita ma an gwada ta, kafin a gwada ta kamar me ke ta zuwa zuciyarka? Mun yi magana da ita na ce mata ba ni tunanin kina da corona saboda tun da na dawo ranar juma'a abinda kawai ya haɗa mu shine ta kawo mana abinci ta ce mani ga abinci nan ta tafi aiki da ta tashi aiki ta dawo ta ce mani ta dawo na ce mata kin ga ki bar zuwa gurin nan idan yaran nan suka gane kina zagayowa wurin nan za su zo su duba menene ake a bayan nan kuma da sun gane ina gidan nan ba ki iya tare su wurin zuwa wurina sai ta daga nan sai ta kaurace sai dai ta zo ta aje abincin ban ma sani ba sai na bude kowa ga abincin ce to ikon Allah lokacin abinci yayi kenan sai in dawo abinci in ci in aje kwanonin waje so ina da yakinin cewa in dai ba wani abu ba ta hanyar kwanoni ko kofin shan ruwa ko cokali ko wani abu makamancin haka ba ni tunanin dan dai tsakanina da ita maganar da muke ko through window haka ko kuma bakin kofa zai sa dai ta dauki cutar coronavirus ba ni tunanin haka nan. To kamar akwai 'yan uwanka haka da ka ziyarta a London kafin ka koma Najeriya. Kamar da aka ce kai gwajinka ya nuna akwai wannan cuta a jikinka. Kamar ya ka ji gare su tunda watakila suna da 'ya'ya suna da mutane haka da kai ma'amala da su. Abin da na fara yi da na dawo sai na buɗe WhatsApp ɗina na buɗe kuma abin da ake kira call log wato kira da miss call da lambobin da ka ɗauka na duba dukkan mutanen da na yi mu'amala da su a Ingila. Na farko hotel ɗin da na zauna daga farko, na biyu gidan yar uwata da na ziyarta, na uku direbobin da suka ɗauke ni daga airport zuwa hotel da kuma wanda ya ɗauke ni daga gidan yar uwata zuwa hotel da kuma ma wanda ya ɗauke ni daga Abuja airport zuwa gida. Duk na tabbatar da na gaya musu to ga halin da ake ciki. To Allah don Annabi ku kira mutanen kiwon lafiya su yi muku test wanda ke da shi a killace shi wanda bai da shi ya zauna gida. So quickly sai ta gaya mani cewa ai su sun ma fara abin da ake kiran wannan wa'adin na kwana 14 na killacewa kamar yadda hukumomin kiwon lafiya a Birtaniya suka tanada su ma. So me waya da ita shine kwana 14 cikakke. Tsakaninta da iyalin da yaran babu wanda ya nuna wata alama ta coronavirus alhamdulillah. Yanzu kai ya kake ji a ranka ganin cewar wannan abu ya faru da kai kuma gashi bisa dukkan alamu kana hanyar komawa gida? Kamar ya ka ji kuma me zaka ce wa jama'a akan wannan batu? Gaskiya abin da zan ce wa jama'a na farko shine a bi dokokin da gwamnati ta shimfiɗa musamman na wannan abin da ake kira da batu da ke kira social distancing. Wato a ɗan baiwa juna tazara ɗin nan ko? Kwarai da gaske. Sannan in har ka san ka yi tafiya wuraren da ke da wa'annan cututtuka abin da ya kamata ka fara yi kana dawowa gidanka kafin ka shiga iyalinka ka ƙaurace wa yaranka da iyalanka. Sannan na uku godiya shine yanda gwamnati su ɗauko wannan abun na kulawa da su marasa lafiya a inda ake killace mutane din da Allah a ci gaba da haka kada a bari standard din ko kuma in ce tsarin da aka soma da shi a ce ya canza mutane su fara maganar cewar wuri bai da kyau da sauransu ko? Wuri bai da kyau abin da ya hana don irin wannan ne ka sa mutum ko yana ganin alamun cutar ya ki faɗin yana gani. Lokacin da mutane suka san cewa an killace ka inda ka zo wuri ne da za ka zauna a yi maka magani ka samu lafiya ka koma gida za ka ga mutane na ta zuwa suna cewa to a mun wannan test sannan maganar test kuma da yawan mutane ɗimbin mutane yanzu suna son su yi test ɗin nan amma test ɗin kayan test ɗin ya yi karanci bisa ga dukkan alamu don ko mu a nan an ce ya kamata a ringa testin shi wanda ke yin magani wanda aka aje a nan wurin killace mutanen wato su ma'aikatan lafiya kenan su ma'aikatan lafiya ya kamata su zo su ringa maka gwaji ana ganin ci gaba ko kuma in babu ci gaba maybe a canza magungunan a ce okay ka daina shan wannan ka fara shan wannan to amma duk wannan baya samuwa saboda ina tunanin su masu gwaje-gwajen aiki ya musu yawa sannan babu isasshen kayan gwajin dan ne gwamnati ya kamata ta mai da hankali a kai. To daga ƙarshe wani darasi ka koya daga wannan al'amari? To, Malam Aliyu cutar annoba mukan ce da an ɗan fara samun problem na malaman addinai da majami'u da dama na Najeriya da ke cewa ma ƙarya ne wannan cutar babu ita. Ɗaya daga cikin abin da ya sa na tafi faifai na Twitter da na Facebook in gwada ma mutane to
mutanen arewa ga ɗaya daga cikin ɗan uwanku yana da cutar nan ba ƙarya ba ne, gaskiya ne. In har ɗan uwanku zai kama kuma za ku iya kama su. Hukumomin kiwon lafiya wa'annan sharaɗoɗi da suka gindaya na cewa a ba da tazara tsakanin juna, a tsaya a zauna gida, dokoki ne da ya kamata a yi saboda cutar nan ba ƙarya ba ne. Ɗaya daga cikin darasin shi ne ana warkewa ba a warkewa ba, saboda inda ba a warkewa da yawa ba su warke. To wani ɗan Najeriya kenan da ya warke daga cutar coronavirus kuma tuni aka sallame shi ya koma cikin iyalansa. A kuma gaida Aliyu Tanko da ya gabatar da wannan shiri. To yanzu karfe 9 saura minti 10 a Najeriya da Nijar, Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun a farkon shirin da yi kun ji cewa an samu mutum na farko da ya kamu da cutar coronavirus a jihar Kano. To yanzu kuma sai filinmu na amsoshin takardunku tare da Zahar Dillawan. Masauraro, Assalamu alaikum. Zahar Dillawan ke tare da ku a shirin amsoshin takardunku na wannan mako. To sai ku gyara zama domin jin yadda shirin zai kasance. Za mu fara ne da tambayar da ta fito daga Lawan Nuhu daga jihar Katsinan, Najeriya, da ya ce menene matsayin holan da jami'an tsaro ke yi, wato gabatar da waɗanda ake zargi da laifi tun kafin a kai su kotu. To domin jin amsar wannan tambaya, Imam Sale ya tuntuɓi barista Hamza Haladu, wani masanin shari'a a Najeriya. Akwai doka wacce da ita ne 'yan sanda suke kama mutum suke gabatar da shi a gaban kotu, wacce ake kiranta Administration of Criminal Justice Act. Idan kuma na jiha ne sai a kira ta Administration of Criminal Justice Law. Sashi na 26 na wannan doka sai ya ce shi ɗan sanda dole zai yi kamu ne ya kuma gabatar da mutum a gaban kotu gwargwadon yadda wannan doka ta tanada. A sashi na 31 sakin layi na 1 sai ya ce idan fa ana zargin mutum da cewa ya aikata wani laifi, to dole ne a mutunta shi a matsayinsa na ɗan adam. Kaga wannan yayi daidai da tanadin kundin tsarin mulki a can ƙarƙashin sashi na 34 da na 35. Wanda sashi na 36 sai ya ƙara da cewa kai idan fa ana zargin mutum da cewa ya aikata wani laifi, to a gaban shari'a mutumin nan ana ɗaukansa cewa wankacce ne shi. Wannan holo da 'yan sanda suke yi a sawa mutum bindiga ko a sawa mutum wuka ko a sa mai ada ko a kayan da ake zaton an kama shi laifin a haɗa shi da shi a ɗau hoto a watsa kafafen duka saboda suna zargi, ya ci karo da kundin tsarin mulki na Najeriya, ya ci karo da sashi na 31 na Administration of Criminal Justice Law, abinda kundin tsarin mulki ya tanada. Idan aka yi mutum irin wannan abu sa kuskure sai aka ce dole ne he is entitled to public apology. Dole ne a zo a faɗa cewa dan Allah ya haƙuri mutumin da muka yi kuskure muka yi. To bare ma abin da nake so in faɗa ma gabaki ɗaya kakanci ne. Babu inda doka ta ba su dama, ta ba 'yan sanda dama su kama mutum su zo su ɗau hotonsa su watsa shi a kafafen yaɗa labarai cewa ga shi an kama mai laifi. To da yake ba 'yan sanda ba ne kawai suke irin wannan barista, akwai hukumomi na yaƙi da cin hanci da rashawa da sauransu. Baka jin watakila ko su ma sun yi la'akari da wata sadara ta kundin tsarin mulki misali, baka ganin akwai kila haka? Babu wata sadara cikin kundin tsarin mulki ga baki ɗayansa kaka tun daga kashi na farko har zuwa kashi na ƙarshe, babu wata sadara wacce ta bayar da dama a yi wa mutum wannan abin da ake, babu ita. Kamar wasu lokutan 'yan sanda za a ga sun yi holan mutane har an kama su ma da makamai ko kuma an yi ba ta kashi ma tsakaninsu da jami'an tsaro. Wani lokacin a wajen yin holan ma za ka ji mutum yana cewa ai ya aikata wannan laifi. Akan irin wannan fa? A inda aka ci gaba, idan aka zo ana so za a yi wannan, to fuskar shi wannan ɗin da ake zargin dusashe ta ake ba a nuna domin zargin sa ake yi. Duk da an kama shi da makamai kila ko an yi ba ta kashi ma tsakanin su jami'an tsaro. Ai jami'an tsaro ai ba su da dama su ce wane ya yi laifi. Wannan aiki ne na kotu, kuma kundin tsarin mulki cewa ya dukkan mutumin da ake zargi, duk sashi na 36 sakin layi na 5 fa cewa dukkan mutumin da ake caji da cewa wai ya aikata wani laifi, aka ce dole ne, haka kalma ta zo a ciki, shal aka ce dole ne a ɗauka cewa bai aikata ba, da shal aka yi amfani. A doka kuma idan aka ce shal ana nufin lalle. Amma su ma wasu lokutan zaka ji suna cewa
za su kai su kotu domin kotu ta yanke musu hukunci. To kaga kenan ba wai suna cewa sun aikata bane yayin da ake holan su. To mutumin da bai aikata laifi ba, me kai ka da zuwa ka ɗauke shi ka rataya mai ka yaɗa wa duniya cewa gashi ka aiki ka kama mai laifi. Ka kama mai laifi. Duk lokacin da kace ka kama mai laifi, to ai ka yanke mai hukunci ma tun anan. A ita wannan doka Administration of Criminal Justice Law, cewa babu damuwa za ka iya zuwa ɗin yana ba da statement kana recording, amma me amfanin sa? Kana yi ne ba don ka yaɗa ko ka watsa a duniya cewa gashi ba. A'a, kana yin sa ne saboda ka gabatar da shi a gaban kotu lokacin da kake gabatar da hujja ko lokacin da kake gabatar da shaidunka, ba don ka yaɗa a duniya ba. Amma ka zo kai holansa, ka yaɗa a duniya cewa gashi ne laifi ne, wannan ya ci karo da kundin tsarin mulki. Barista Hamza Halid kenan, wani masanin shari'a a Najeriya. To yanzu kuma za mu je ga tambayar da ta fito daga Bilkisu Musa a jihar Kaduna, Najeriya. Inda ta ce BBC ina son ƙarin bayani kan asusun bada lamani na duniya wato IMF. Dr. Shamsuddin Muhammad wani masanin tattalin arziki ne a Najeriya, yayi wa Imam Saleh ƙarin bayani. Bayan yakin duniya na biyu, kasashen duniya sun shiga matsalolin tattalin arziki musamman kasashen turai. A shekarun 1930 yawanci kasashen turai tattalin arzikinsu ya lalace sosai, darajar kudinsu ta faɗi, rashin aikin yi ya yi musu yawa. Wannan tunanin ne ya sa suka yi ta tunanin ya za a yi a samu mafita. A shekarar 1944 manya-manyan kasashen turai kusan guda 29 suka haɗu a garin da ake cewa Bretton Woods a ƙasar Amurka. Aka yi shawarar yin wani kamar asusu wanda zai taimaka wurin fitar da su daga ƙangin tattalin arzikin da suka tsinci kansu. To a wannan taron ne suka yi shawarar a yi bankin duniya da kuma shi wannan asusu na bada lamuni na duniya wato IMF. A ina yake sabon kuɗaɗensa? Na farko abin da ake cewa kota. Kota shine abin da kowace ƙasa da take cikin wannan asusu take tallafa wannan asusun da shi domin gudanar da shi. Kasar da tafi karfin tattalin arziki misali irin Amurka da sauran kasashen Turai suna ba da kaso mafi yawa na gudanar da ita hukumar ba da lamuni ta duniya. A takaice yanzu akwai kasashe 189 a duniya waɗanda dukansu mambobi ne na shi wannan asusu. Hanya ta biyu da shi asusun yake iya samun kuɗi sai dai ya karɓi bashi daga wasu ƙasashen ko kuma daga wasu hukumomin kamar bankin duniya. Shi dama akwai manya-manyan dalilai kamar guda biyu ko uku da yasa aka kirkire shi kamar yadda na faɗa. Na farko gyaran darajar kuɗi. Idan darajar kuɗin ƙasa tana faɗuwa hukumar IMF ko kuma asusun IMF yana iya bawa wannan ƙasa tallafin kuɗaɗe na ƙasashen waje wanda za ta tallafi darajar kuɗinta da su. Akwai kuma maganar gyaran tattalin arziki shi kansa abinda muke cewa balance of payment. Ma'ana abinda ƙasa take kashewa a waje da kuma wanda take samu daga waje. Idan ƙasa tana shigo da kayayyaki da yawa bashi zai iya yi mata yawa. IMF tana iya bawa wannan ƙasa bashi ko kuma tallafi domin ta biya abubuwan da take siya daga ƙasar waje domin gyaran abin da ake cewa shi wannan balance of payment din, wato tsuke bakin aljihu. In dai za mu ba ku tallafi ko za mu ba ku bashi to dole sai gwamnati ta rage kashe kuɗaɗe a wasu ɓangarori da yawa musamman ɓangaren ilimi da lafiya da sauran abubuwan more rayuwa. Su kuma ƙasashe masu tasowa za a ga cewa 'yan ƙasa sun dogara ne kacokan akan gwamnati sai yake zama cewa duk lokacin da ita hukumar IMF za ta ba da wani tallafi ko bashi sai ka ga maimakon a samu mafita sai ka ga ƙasa ta daɗa shiga matsi an shiga ƙangi na rayuwa domin gwamnati za ta zare hannunta a abubuwa da yawa na more rayuwa na ƙasa misali. Dr. Shamsuddin Muhammad kenan wani masanin tattalin arziki a Najeriya a kuma gaida Zaharaddin Lawan da ya gabatar da shirin. To da yake muna da ɗan guntun lokaci bari in karanto wasu daga cikin sakonnin ku. Al'ummar jihar Kano da ma sauran jihohi da wannan cuta ta kai a ƙasar mu Najeriya ina taya ku addu'ar Allah ya takaita ta, inji Fatima Abubakar Ayuba.